أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bayan haka ɗan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya hada mu a wannan halka wadda ita ce halka ta biyu na silsilar karatun nan namu mai albarka na littafin Irshadu Salik wanda aka fi sani da Askari. Za mu tashi inda malam yake cewa ba'd, bayan godiya ga Allah da salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa bayan wannan fa innal walada sa'ida, lallai wannan dan mai babban rabo, mai rabo, dan nan mai rabo, wato sa'idi kenan, rabotaccen da. Wa faqahu Allah ta'ala, Allah ya datar da shi. Wane ne wannan dan? Ɗan iya mai tsitsin bincike na ban yi da yawa ba, ban samu sunan ɗan ba. A iya ɗan nawa binciken ban samu sunan ɗan ba, ko ban samu daga malamai na ba, ban samu sunan ɗan ba. Shikenan duk da mai Ashalul Madarik ya ce ta iya yoyuwa wannan ɗan ya zama ɗan shi ne wanda ya haifa, sai ce shi ne almutabadir fi zihin, wanda da an faɗi haka kwakwalwarka abin da zai fara zo mata kenan. Sai ce kuma zai iya yoyuwa almajiri ne, saboda suna cewa almajiransu ‘ya'yansu, saboda sukan ɗauke su a matsayin ‘ya'yansu ne, ‘ya'ya ne na ruhi, in wancan ‘ya'ya ne na tsatso, to wannan ‘ya'ya ne na ruhi. So almuhim dai ba mu samu sunan ɗan ba, sai ce amma dai wannan ɗan rabautaccen ɗa, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara yi masa muwafaka lamara haka sinnar rashadi, lokacin da ya kusaci shekarun shirye, ma'ana ya kusaci balaga kenan. To da ya ga ya kusaci balaga, wana haza an yanta zima fi silki ahalis sadat, ya kusata ya shiryu ya jerantu cikin tsakiyar ma'abota katarta, ma'ana yana so ya bi layin mutanen da suka dace suka zama katartattu, masu katari, masu yin abu a daidai. Sa'alani, sai ce to shine sai ya zo ya tambaye ni, ma'ana ya roƙe ni an asna lahu kitaban, in sana'anta masa wani littafi, ma'ana in rubuta masa kenan, yakunu wajizal lafzi sahalat tanawuli wal hifzi ma'a katharati ma'anihi. A wajen fassara haka ya kamata mu ce yakunu, wanda littafin zai zama wajizal lafzi, mai ƴan lafuzza kaɗan, sahalat tanawuli, wanda zai yi sauƙin ɗauka, wal hifzi, da haddacewa, amma fa ma'a kathiri ma'anihi, ma'a katharati ma'anihi, tare da haka kuma yana so ma'anonin shi su yawa. Ka ji hikimar malamai, littafin ya zama kaɗan amma ma'anar ta yawa. To kafin mu wuce, ana akwai wani darsi da ya kamata mu kula. Wannan ɗan Allah ya saka masa da alkhairi, zuwa yayi tambaya, amma dalilin shi dan Allah mutum miliyon nawa suka amfana, saboda ai ga littafin muna ta karantawa, miliyon nawa suka amfana. Shi ya sanya kowane lokaci mutum yayi abinda in ya wanzu zai amfana, ya amfanar da al'umma ba iyaka, ba abinda in ya wanzu zai cutar da al'umma ba iyaka ba. Yanzu wannan zuwa ne tambayi malamin shi ko mahaifin shi, to ga shekaru na balaga sun zo mini, ya kamata a dan samu wani dan littafi wanda idan na kula da shi zan rika karantawa, kar yayi yawa a lafuzza, amma dai ma'anonin na so ya haɗe mun duk abin da zan bukata cikin mu'amala da ibada. Malamin sai ya rubuta masa, amma asali dan kan shi ne ya tambaya, shi mai tambayar, amma mutum miliyon nawa suke amfana, ko suka amfana, mutum miliyon nawa suka amfana a baya, har gashi mun zo kuma lallai insha Allah zai wanzu har baya. So da haka mu kula, duk abin da za mu yi mu ga menene amfanin shi zai game al'umma. Mafi yawa abin da yafi muhimmanci addini shine abin da amfanin shi ya haɗe jama'a da yawa.
ko da ibadu ne abinda amfanin shi ya haɗe jama'a da yawa ya fi muhimmanci akan abinda amfanin shi ya danganci mutum ɗai. So Allah ya saka musu da alkhairi, da shi mai tambayar da kuma shi wanda ya samu lokaci ya bada ansar, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan abu na biyu, wanda ya yi tambayar wato ta dalilin shi wannan alkhairin ya samu har yanzu ba mu san shi ba. Ya kamata mu ɗauki wani darasi. A wannan zamanin muna da wani damuwa. Ina so alkhairi ya samu al'umma amma fa misali dole sai ta ni. In dai ba ta hannuna zai samu ba to kar ya samu. Wannan zalunci ne, cutar al'umma ne. Cutar al'umma ne. Ya kamata mu kula da kyau. Alkhairi ya samu ko ta hannuwa. Amma yanzu a wannan zamanin na nufi wani aikin alkhairi sai wani mutum ya zo ya kwaikwaye ni, sai alkhairin Allah ya sanya a hannun shi ya fi yaduwa, sai kuma yazo in fara mai hasada, in fara suka shi, ashe da mun ba alkhairi bane a gabana, amfani daga kaina ne kawai a gabana. Dan da alkhairin ne a gabana lokacin da wannan mutumin yazo ya anshi wannan aikin ya ci gaba a hannun shi, to dadi zan ji, murna zan yi, saboda yau Allah ya kawo duk kokari na alkhairin ya gama al'umma na kasa, amma Allah ya kawo wani wanda ta dalilin shi alkhairin ya gama al'umma. In dai daman alkhairin ne a gabana, in kazin al'umman ne a gabana, zan yi murna da wannan. Allahumma in daman ya kasance ni ne kawai damuwa ta ce akai na, to shine idan ya yi a hannuna yayi kyau, in bai yi a hannuna ba sai mun bata shi. To ya kamata mu canza wannan. Yanzu bawan Allah nan da ya wannan tambayar ba ma a san kowa yi ba, amma almuhim alherin ya wanzu, so da haka mu yi kokarin yin aikin alkhairi ko da sunan mu ba zai bayyana ba, ko da ba wanda zai san mu, ko da mu muka kawo mashru'in amma wasu suka jahaza shi, abun ya yuyu a hannunsu, mu goyen baya dan Allah, kai mu zama muna tallata kawunan mu dan zamu yi alkhairi. A'a, mu yarda alkhairin ne ko a hannun wa ya bayyana. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon yin koyi da su. Yace da ya tambaye ni haka, fastakhartu Allah ta'ala, sai na nemi zabin Allah tabaraka wa ta'ala, nayi istihara. Istihara, akwai istihara mashhuriya wadda take a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba duba bace. Wannan istiharar akan ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yawan bai canja ba. Sannan ka duba ahzab aurat, Shehu Tijjani radiyallahu anhu da magana istihara wannan ya kawo, ko kuma waɗanda suka ruwaito istiharori daga Shehu Tijjani radiyallahu anhu wannan suka ruwaito, ita yake yi radiyallahu anhu. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru fa anta allamul ghuyub. Ko Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa dunya wa 'ashi wa aqibati amri wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li summa barik li fihi, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa dunya wa 'ashi wa aqibati amri wa ajilihi fa asrifu anni wasrifni anhu waqdir li al-khayra haythu kana thumma raddini bihi. Wannan tace addu'a zababbiya daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi, kuma akan ta Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi magana a cikin tafsirin shi fi riyadut tafsir. Idan ka je ka duba karkashin ayar hurrimat alaykum maytatu wad-damu wala al-khizyan wal labi wal munkhariqatu al mawquzatu wal mutaraddiyatu al nabiyatu ma akala sawalla wa zakaytum wa ma akala sawalla wa zakaytum wa ma zubiya an-nasu wa an tastasimu bil azlam. A daidai wannan sharhin wa an tastaqsimu bil azlam, Shehu radiyallahu anhu yayi magana ce istihara ta shari'ar addinin Annabi Muhammadu ita ce wacce istihara dai da aka rawaito daga manzo Allah. Sai ce ma duk wata hanya da zaka bi dan ka gane wani abu zai faru gobe, ko ka ce ga yadda zai faru, ce wannan abun duba ne kuma haramun ne, kuma yana cikin wa an tastaqsimu bil azlam, Allah ya haramta shi. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Yace kowace hanya kuwa, ta kowace hanya. Sai ce ita ku wacce istiharar in an yi ta ba wani abu ake gani ba, kawai fal khairu ma thabata fi qalbi. Abinda kaji ya tabbata a zuciyarka shine alkhairin ka waje ka aikata. In ba alkhairi wani Allah zai cire maka, kamar yadda kace, kamar yadda ka faɗa, fa asrifu anni wa asrifni anhu. Fasrifu anni wasrifni anhu waqdir li alkhaira haythu kanat maradini bihi. To hakan zaka ji ko abun. Idan kuma alkhairi ne faqdirhu li wa yasrihu li summa barik li fihi.
zaka ga Allah ya kaddara shi kuma ya sanya ya zo da sauki kuma sai Allah ya masa albarka wato ya yawaita alkhairi shi shine ma'ana albarka. To wannan shine istihara. In uwa kar mu dauka cewa in mun ga wani mutum ya zo ya zuba ƙasa ya shafa ya buga wani abu ya ce maka abu kaza zai faru, kawai da mujarradin an yi taron maulidi ka ganshi ko wani abu makamanci haka sai ka ce wannan dan dariƙa ne, dariƙa ta koya mutane duba. Wallahi bata koya ba, wallahi wannan mutumin yana yin abun ne dan kanshi amma ba dariƙa ta sashi ba. Wallahi mu gane bambanci. Ko yadda maka carbi ya ce dauki nan sai ya ja sai ya duba sai ce maka kaza, wallahi kowaye wannan mutumin aikin kan shi ne wannan da waɗanda ya koya a gurin sama ba aikin dariƙa bane. Dariƙa bace da wannan ba, dariƙa bata canza wani abu daga shari'ar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda in zakira bata haince ne ba, ina tuna kamar wani baiti da Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu yake cewa ma za da shaykhuka fi shari'ati ne ko zarratan, shehu mu shehu radiyallahu anhu a shari'ar manzo Allah bai ƙara wani abu da ƙwayar zarra. Duk abin da iske a shari'ar Annabi Muhammadu dabbakawa kawai yayi, illa iyaka lokacin da duniya ta yi nisa, jahilci ya bayyana wa al'umma da son zuciya, an bar wasu abun sunnoni ne na Annabi Muhammadu amma an bar su sun mutu ba a aiki da su. Da ya zo ya raya su, wanda bai sani ba sai ya ɗauka wannan aikin kamar na Shehu Tijjani ne, amma wallahi ba da Shehu Tijjani ba. Abin da yasa kai kamar nashi ne, zamani ne yasa aka binne wannan sunna shi kuma ya tono. So sai ka dauka wannan abun kamar nashi ne, ba nashi bane. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da Tijjani bai kara komai nashi ba radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi. Yace fastakhartu Allah ta'ala, sai nayi nemi zabin Allah tabaaraka wa ta'ala, wa jama'tu lahu hadha al-mukhtasara, sai na tattara masa wannan dan takaitaccen bayani na littafi. To ba a ce littafi mukhtasar sai idan ya zamana an takaice lafuzzan amma ma'anar bata ragu ba, shine kawai. An takaice lafuzzan amma ma'anar har yanzu tana nan. To ta yaya ake haka? Shine dukkan wata kalmar da kaga ka wadatu daga ambatanta, to karka sake ambatanta dan sharhi, to ya zama mukhtasar. So da haka shi ya sanya za a ga muktasar yana da kulli da yawa. In ba mutum ya karance shi a gaban malami ba, ko kuma daman a baya ya karanta mas'alar a warware, to in an zo na a rika dunkule mai ya san menene, wani kalmomi ne, wani lafuzza ne aka cire saboda ba a bukatar su, kai ne zaka rika sawwaro su kana kawowa, kai ne zaka rika tuno su kana kawowa haka. Wa jama'atu lahu hadha al-mukhtasara wa awda'atuhu jazilan min al-jawahir wad-durar. Yace na kuma sanya wasu gwalagwalai gwababa a cikin littafin tare, wato abin da ya nema din kenan, ya zama wajizal lafzi sahalat tanawuli wal hifzi. Yace shi ya sanya waja'altu lahu hadha al-mukhtasara, amma ma akasarati ma'anihi yace wa awda'atuhu jazilan min al-jawahir wad-durar. Na sanya mai wasu gwalagwalai na ma'anoni masu gwabi amma kuma ikhtisara. Wasammaituhu, sai na ambace shi irshadas saliki ila ashrafil masaliki, shiryar da matafiyi, wato salik mai bin hanya kenan. Wato ta ina aka samu wannan sunan? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila aljannati. Duk mutumin da ya bi wata tafarki wanda yana neman ilmi a cikin wannan tafarkin, to Allah zai sauƙaƙa masa hanya zuwa ga aljanna. Yaltamisu fihi ilman. To shine sai sunan ya zo man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sai suke cewa saliki. Sai ce to irshadas salik, shiryar da wanda ya bi tafarki ila ashrafil masalik, mutumin da ya zamu shiryar da shi zuwa ga mafi daukakar matafiya. Wato anan zai zama irshadas saliki ila ashrafil masalik, wai as-salik nurshiduhu ila ashrafil masaliki, ko kuma a'a as-saliku ila ashrafil masaliki nurshiduhu, wanda yayi nufin zai bi hanya zuwa ga mafi daukakar matafiya, to mu kuma za mu yi jagora. Wannan zai zama jagora ne na wani wanda yayi nufin tafiya zuwa ga alkhairi, ko kuma a'a wani matafiyi ne muka gani sai muke so mu kama hannun shi mu dora shi zuwa ga hanya ta alkhairi. To yanzu idan muka kalla taya a wannan ma'anonin guda biyu, ban san ko an sawwara ma'anan bambancin ma'anonin ba, to idan muka kalle su a ma'anonin guda biyu wacce tafi dacewa da littafin? Sai mu ce as-saliku ila ashrafil masaliki hadha al-kitabu yurshiduhu ila qasdihi.
dan me saboda ai shi da mu already wanda aka rubuta littafin da shi ba bace aka ganshi ba balle a ce an rubuta dan a dawo da shi zuwa ga hanya a'a tuni yayi niyyar bin hanyar kawai yana nema menene abin da zai jagorance shi a hanyar daidai kai ya kure ashe idan as-saliku ila asharafil masaliki katabna hazal kitabi li yurshidahu ila qasdihi shikenan so da ka irshadu saliki ila asharafil masaliki a waccan ma'anar ala mazhabil imam al-azami abi abdullahi malik bin anas yace kuma mun sanya wannan shirya abinda zai shiryar da shi din ya zama zai yi daidai da tsarin mazhabar imam malik al-imam al-azam kaji babban malami irin shahabuddin al-baghdadi abinda yake cewa imam malik al-imam al-azam limami mafi girma kai ashe idan wasu ƴan dagaji sun zo sun ce za su yi suka akan malaman mazhaba sai mu ce to a sauka lafiya mun san ba hanyar malamai su a gurin malamai imam malik al-imam al-azam ne amma gurin jahilai imam malik umur rijal wa nahnu rijal ko imam malik a gurin malamai al-imam al-azam ne amma a wurin jahilai umur rijal wa nahnu rijal kullu kalami yukhadhu yarad an fahimci wannan to saboda haka mu tunda mun gane yanzu abin guda biyu ne a gurin malamai shi imam malik al-imam al-azam ne kuma jagora ne wanda za a bi a gurin jahilai hum rijalu na da sai mu duba mu ga za mu bi fatin malamai ko za mu fatin jahilai wallahi alhamdu mun gode wa Allah da malaman mu suka bi hanyar malamai ko suka dora mu akai suka ce mu bi hanyar malamai ta hanyar bin mazhaba qaddasallahu ruhahu Allah ya tsarkake ruhin imam malik wa nawwara darihahu Allah ya haskaka raudar imam malik wa ala allahi al-mu'tamadu fi bulughi takmil amma hanyar da za a bi har a isa zuwa ga kammala wannan littafi to madogara tana ga Allah madogara tana ga Allah ba ƙarfi na ba kuma ko himmata ko ƙoƙari na zai sanya yin ida a'a dogaro na da Allah shi zai bani iko zuwa ganin an kammala zuwa ga riskar kammala wannan littafi wa huwa hasbi Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya isar mini wani imul wakil madalla da wanda ya zama abin dogaro shine Allah tabaraka wa ta'ala ina ga zamu tsaya anan a halkan mu ta uku insha Allah sai mu fara daga kitabu taharati wato wannan dai halka ta farko ta biyu za ta zama muqaddima ce kawai na wannan littafi mai albarka Allah ya albarkace mu da abinda zamu faɗa a cikin shi Allah ya bamu ikon koyi abinda kuma muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana albarkar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima aghliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaril azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin